Ya kai baka shan rake ne, na gana shan rake. A to bari in je ni man sha. Ya, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya, wannan raken ta yau ce kuwa? Ta yau ce kai ma gashi ka taba. A to godiya. Dan batar. Ba wani abu da ke faruwa ba. 1785 lokacin kakanmu na gyara da ya kira spana ya kawai kaje tana zuwa da ya ce 10 da ga 10 ta rugo da gudu ita ga lokacin kakanmu na 10 gonan da sagari Jere dare ku ji wani ƙara ba? an zo wajen Dare ba? To ai mu ne muke drifting tarin samanya. Kai, da ban budurwa. Kuma wallahi a bara can 10. An ya gana yi suka. Saboda me? To duk zakin muryanta bata kai raken ba.